Kana fama da matsala da mathematics? Ajin koyon lissafi naka ne. Ku biyo mu don ganin yadda za mu yi wannan bidiyo. Sannan kar dai ka manta ka yi liking, following da sharing don ganin wasu videos namu da za su zo nan gaba. So, da zaran ka ga ana dividing ɗin letters guda biyu, wannan base wannan power, bases ɗin ya zama iri ɗaya. Kawai za ka ɗauki guda ɗaya ne sai ka yi subtracting ɗin powers ɗin ka 4 minus 2. So ka ga 4 minus 2 kana da y raised to power 2. Shikenan ka gama. Haka wannan kuma da yake da number da letter a haɗe, za ka yi dividing ɗin numbers ɗin da kuma letters ɗin. So kana da 3x squared a nan. Number da number, letter da letter za ka yi dividing. So kana dividing ɗin 18 gida 3 zai baka 6 ne. Sannan kana dividing ɗin wannan tun da letters ɗin iri ɗaya ne sai ka ɗau guda ɗaya sai ka yi subtracting ɗin powers ɗinka 3 minus 2. Shikenan kana da 6x raised to power 1 which is 6x. Zan bar muku wannan na ukun ku gwada ku ajiye mana amsar ku a comment section. Kar dai ku manta ku yi liking, following da sharing don samun videos irin waɗannan.